العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شي قبل تفسير موتى رمضان شكرا دوديا دليل فتود عشرين أربعين دو فتود هجرة من الله صلى الله عليه وسلم تجاري مكة زوا مدينة وندي شكرا دوبو بيود عشرين دو أكو ميلادية إن شاء الله زامو يمجلس نقوم الشعب ومن أتكين سورة الأنعام جي من زي أكرشان آية 80 بيو يوكم إن شاء الله زامو تاشف آية 80 دو أكو إن دو أبنجي تعالى كتوا تلك حجتنا آتينا إبراهيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم. Suna bace bayinsa suke ciki ne yana shiryar da wanda ya ga ya dace da shiriya ya batar da wanda bata ne ta dace da shi. Allah ta'ala shi ne mai ɗaukaka darajar ɗan adam kuma yakan zaɓa ya ɗaukaka wani da wani rabbul kuma ya shau ya khar yana halittan abun daga dama kuma ya zabi wasu daga cikin halittan sai fifita su akan wasu ya zabi annabawa ya fifita su akan sauran mutane a cikin annabawan ya zabi manzonni ya fifita su akan sauran annabawa a cikin manzonni Ubangiji ta'ala ya zabi ulul azmi minar rusul annabi nuhu annabi ibrahim annabi musa annabi isa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fifita su akan sauran manzoni sannan ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi wasu garuruwa ya fi ta maka sauran garuruwan duniya sannan madina sai ba sai kudu wato inda baitul maqdis na ta fi wasu kan wasu na fi sauran wani ya fi ta ranar juma'a akan sauran ranaku ya fi ta dare laylatul qadr akan sauran dirare to haka Allah ta'ala yake ɗaukaka darajar wanda ya ga dama ya ɗaukaka daraja da kuma sauran annabawa akan al'umma Allah ta'ala mai hikima ne a cikin dukkan ayyukansa da yake sannan kuma shi ke shiryar da wanda ya ga dama ya shiryar da shi idan shiryar da dace da shi ya batar da wanda ya ga dama ya batar da shi idan bai ta dace da shi don duk yanda sa wa'azi ba zai dauki ba tan dai ita ce to da Allah ya bashi dama ya bata a cikin suratul yunus ubangiji ta Allah ya ce inna haqqat alayhim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin da kalmomin ubangiji suka tabbata akan su na azaba ba da su imani ba ko da kowace aya ta zo musu ba sai sun ga azaba kikiri sannan wato ainihin su yi saboda haka daga Allah subhanahu wa ta'ala ake neman ta ba kai da kanka ne zaka bayyana cewa kai mai daraja ne saboda ga daman daukaka shi da imani da ilimi da wata daukaka daga cikin daukakan da Ubangiji ta'ala yake ba wa bayinsa sai Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان
وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. Ubangiji ta'ala ya ce wa wahabna lahu ishaqa sai muka bawa annabi ibrahim da ishaqa wa yaquba ko muka bashi yaquba shika wato dan annabi ishaqa kullan hadaina kowanne da cikin mun shiryar da shi hadaina min qablu mun shiryar da annabi nuhu kafin annabi ibrahim domin annabi nuhu shine farkon manzo ya zo kafin annabi ibrahim ne sannan wa min zurriyatihi daga cikin zuriyan annabi nuhu akwai dauda mun shiryar da annabi dauda annabin Allah ne wa sulaiman da annabi sulaiman dan annabi dauda wa ayyuba da annabi ayyub wa yusuf da annabi yusuf dan annabi yaqub wa musa da annabi musa wa haruna da annabi haruna dan uwan annabi musa ubangiji ta'ala ce wa kadhalika najzil musinin haka nan muke saka wa dukkan masu kyautata wato ayyukansu da imaninsu ubangiji ta'ala ya bawa annabi ibrahim da annabi ishaq bayan ya debe tamanin da ya samu da bayan ya kwa da shi da matarsa sarratu kan sun zo fa sai bayan ya kai shekara 20 matarsa ba ta tamanin haihuwa lokacin da Allah ta'ala ya aika mala'ika ka malaika muka masa alkir da annabi ya sanar annabi daga cikin mutanen kiri a suratu hud basharnaha bi ishaq wa min wara ishaq yaqub mun mata albishir cewa za ta haifi annabi ishaq ban annabi ishaq kuma da a samu jika wato annabi yaqub bayan ma an musu albishir za su samu ƴaƴan hadda jikoki cewa za su samu zuriya wanda za su yi ta wato ainihin yaduwa a bayan ƙasa wanda a cikin su ne kuma ake samu wato ainihin annaba to sannan ubangiji ta'ala ya ce wa nuhan hadaina min qablu haka nan annabi nuhu shi ma mun shiryar da shi kafin annabi ibrahim annabi nuhu shine farkon manzo wanda aka fara aikawa an yi annaba kafin sa kamar irin annabi adam amma annabi nuhu shine farkon wanda aka aike shi ya je yi wa mutane gargadi kafin sa ko kafin al'ummar sa kowa yana bautan Allah ta'ala bisa fidiran da masa Allah ya halitte shi da musulunci daga ba wasu suka canja abubuwa sai aka ce ya zo ya musu wa'azi shi yasa ya sha wahala kwarai da gaske shekara 950 yana wa'azi yana kira zuwa ga wato tauhidi amma yan kadan ne suka amsa ba su wuce ba su kai ma cikin jirgin ruwa ba ko jirgin ruwa ba su cika ba to haka nan ya dinga shan wahala a ƙarshe kuma aka zo aka halakar da su to da aka halakar da su annabi nuhu shi ya rage da shi da wasu daga cikin mu'minai to duk waɗanda aka bayan an halakar da mutanen duniyan wannan lokacin gaba daya to duk daga baya zuriyan da ta yadu zuriyan annabi nuhu ne alaihi salatu wassalam shi yasa Allah ta'ala ce wa min zurriyatihi daud da sulaiman yana daga cikin zuriyan annabi nuhu annabi daud da sulaiman to ba so kade ba annabi ibrahim ma zuriyan annabi nuhu ne
annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ma zuriyan annabi Nuhu ne tunda an gama da mutane sune suka rayu wato ainihin daga baya suka dinga wato yaduwa a cikin suratul ankabut ubangiji ta lace waje anna fi zuriyatihi nubuwata wal kitab mun sanya annabta da littafi a cikin zuriyarsa a cikin suratul hadid walaqad arsalna nuhan wa ibrahima waja'alna fi zuriyatihim annubuwata wal kitaba mun aika annabi nuhu da annabi ibrahim muka sanya a cikin zuriyarsu akwai annabta akwai littafi mana annabawa inda aka dinga saukar wa littafi saboda haka sai zama zuriyar annabi nuhu da annabi ibrahim sune suka zama annabawa su Allah ta'ala yayi ta wato ainihin aikowa to ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana irin darajar da yawa wato ainihin su waɗannan annabawa Allah ta'ala yace ya ba su annabta kuma ya ba su ainihin manzonci wa kadhalika najzil musinin haka muke saka wa masu kyautata imani da ayyuka idan kana kokarin kyautata imaninka da ayyukanka sai Allah ta'ala ya baka daraja ya zabe ka a cikin al'umma ka zama dan gatan Allah makusancin Allah subhanahu wataala sai Allah ta'ala ce wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyas kullum min as-salihin wa isma'ila wal yas'a wa yunus wa luta wa kullam faddalna 'alal 'alamin ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم وبنجي تعالى وزكريا أكن أنكم من شرية النبي زكريا ويحيى حياة النبي زكريا وإن سوني annabawan da mutanensu suka kashe su saboda sun zo da tauhidi sun kashe annabi zakariya kuma sun kashe annabi yahya wa isa da isa dan maryam shine annabin da yazo duniya ta hanyar uwa kawai wato hanyar mace kawai babu namiji Allah ta'ala halicce shi da kalman kun kamar yadda ya halicci annabi adamu da kalman kun saboda haka maryam ta yi ciki ta haife shi ba tare da wani namiji ya sadu da ita ba wa Ilyas da annabi Ilyas kullum min as-salihin Allah ta'ala yace kowanne daga cikin su yana cikin mutanen kirki bayin Allah ne na gari annabawan Allah ne wa Isma'ila haka nan da annabi Isma'il shi kuma dan annabi Ibrahim wato dan uwan annabi Ishaq kenan shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shine kakan Larabawa dangantakar Larabawa tana tafiya har zuwa ga annabi Isma'il shine kuma wanda Allah ta'ala ya ce annabi Ibrahim ya yanka shi a cikin mafarki kuma ya shawarce shi kuma ya ce ya abatif almatumar satajiduni in kunta satajiduni insha Allah min as-sabir ya ce ya babana ka yanka ni kawai zaka sami mai cikin masu hakuri insha Allah ya kada shi zai yanka shi Allah ya bashe shi sai zama ba a yanka shi ba to kaga annabi Ismail sannan wal yasa wa yunus da abiyus wa lutan da annabi lutu wa kullan faddalna ala alamin kowane daga cikin su mun fifita shi akan taliken zamanin sa akan jama'an da suke zamanin sa domin su ne annabawan al'ummatan su ba ana nufi an fifita su akan dukkan al'umma gaba daya ba ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaban su akwai annaba ma da suke gaban su wa min abaihim haka nan daga iyayen wa'annan annabawan wa zurriyatihim da kuma zuriyansu iyayansu da jikokinsu wa ikhwanihim da yan uwansu washtabainahum Allah ya ce muka zabe su wa hadainahum muka shiryar da su ila siratin mustaqim zuwa ga tafarki madaidaici to da ka an samu bayin Allah a zuriyansu da kuma wato ainihin iyayansu ko ba annaba ne an samu mutanen kirki a ciki duk da cewa wasu daga cikin su suna da matsala kaman azara baba annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam yasa Allah ta'ala ce wa min abaihim wa zurriyatihi daga cikin wasu daga cikin iyayen da zuriyan su ma an shiryar da su kuma an dora su akan tafarki wanda yake madaidaici tafarki madaidaici shine tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala shine bin Allah
da bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bi Allah bi manzon Allah da kan tafarki wa ainihin madaidai in ka bi Allah ka bi manzon da aka aika maka to kana kan tafarki madaidaici in ko ka kauce to ka kama wata hanya ne daban wanda ba mai kiyaya ba wanda za ta tafi da kai wa anna Allah sirati mustaqiman fattabi'uhu wa tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili wannan shine tafarki na madaidaici hanya ta madaidaici an ji ubangiji da Allah ku bi wannan hanyar kar ku bi wasu hanyoyi daban-daban wanda suke gefe gefe da su riba ku da hanyar Allah sannan kuma su kai ku zuwa ga wasu hanyoyi wanda suke na bata manzala sasaba kamar ne tabarisin Abdullah bin Mas'ud wata ne dukun zani ne te yan zani a gefe gefe yan zani kanana kanana sai to wannan shi siratul lahil mustaqim dogon ne shine hanyar Allah mai gake yace wannan zani na gefe wasu ne subul hanyoyin bata yace akwai hanya kuma akwai mai kira zuwa gare ta duk wata hanya bata akwai mai wa'azi mai cewa zo a bi wannan hanya kuma an bi bata za a yi sai karanta wannan ayan wa anna hadha siratul mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fafarraqa bikum an sabili to wannan shi tafarki Allah mai daidaici ku bi shi kar ku bi yan kananan hanyoyin nan za su rarraba ku daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ta'ala ce zalika hudallah zalika hudallah yahdi bihi man yasha'u min ibadi اولئك الذين اتيناهم الكتاب والحكم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو اشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون وبنجي تعالى ذلك هدى الله وانا اتتي شريان الله wannan shiriyan da aka ba wa'annan annabawan ita ce shiriyan Allah ya hadi bihi man yasha'u min ibadihi Allah yana shiryar da wanda ya ga daman ya shiryar da shi daga cikin bayinsa shiriya a hannun Allah take qul inna hudallahi huwal huda da wata shiriya ba ta Allah ba shiriya bane so da haka Allah yana shiryar da wanda ya ga daman ya shiryar da shi daga cikin bayinsa walau ashiru yace da annabawan da lissafa da su yi shirka su hada bautan Allah da bautan wani la habida anhum ma kanu ya'malun da duk abun da suka aikata na ayyuka alkhairi da ya rushe wannan sheke yana maka hadarin shirka da girman ta ka duba gatan da Allah ta'ala yayi wa annabawa da darajar da ya ba su da yake ambaton su a cikin alqur'ani da yanda yake jinjina musu da son da yake musu yace amma wallahi da za su yi shirka da duk aikin da suka yi da ya rushe da za su shiga tar jahannam ruwa ma a ciki har abadan abada amma ba za su yi ba insha Allah annabawan Allah ma'asumai ne amma kaddarawa ne ko da su din duk da matsayin su a wajen Allah ta'ala inda za su yi shirka din da Allah ta'ala ba ruwansa da su da zai azabtar da su to ya wani kuma zai zo ya shirka yace kuma yana neman tsira a wajen Allah ta'ala taya wani dai zai dora al'umma akan shirka ya ce ya dora su akan hanyar shirka wannan jahilci ne wannan bata ne wannan kuma wato wahayin shedan ne da kuma wautar da mutane nuna musu cewa ba su san ma addinin su ba duk wanda ya san tauhidi ya san shirka tana rusa wato ainihin tauhidi a cikin ainihin abuna a cikin suratu a cikin sura da ta lana cewa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbadanna amalu Allah ta'ala ce haqiqa mun yi wani maka wai da wa'anda suke karika da za kai shirka da ayyukan ka sun lalace gaba daya saboda haka an yi wa manzala sama wai kuma an yi wa wa'anda suke kafin sa wahayi annabawa cewa da za su yi shirka dukkan abin da suka aika da ya lalace a cikin suratul zumar to ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gargadi annabawansa kan shirka to yaya sauran kuma al'ummatai jaya sauran al'ummatai kuma shine wanda a yanzu idan kana bayanin hadarin shirka kana misalansa wani ma sai ya ce kana son ka kawo tashin hankali ne kana son ka kawo rudani a cikin jama'a
dai ko wannan rudani yana da muhimmanci dan in mutun yana cikin bata ne gare ya rudu din ko gare ya rudun ya dawo hayyacin sa daga baya ya dawo kan shari'a idan mutane sun hada kai akan shirka ne to gare a tarwatsa su ai irin wannan wa'azin a tarwatsa su su rabe biyu rabe su dawo kan tauhidi rabe kuma su tsaya a cikin dimuwan su ai addu'a ubangiji ta'ala ya shirye su amma tabbas babu wani abun da Allah ta'ala ya hana a duniya kaman shirka shi yasa yake tsorita annabawansa akan shirka cewa in sun yi shirka zai lalata aikin su har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka masa kashe da in ya shirka Allah zai lalata aikin sa tare da cewa ba za su yi ba wannan sheke ne duk mai yin shirka to ayyukansa kam aikin banza ne babu abun da ubangiji subhanahu wataala zai masa na sakamakon ranar kiyama kuma in ya shiga wutar jahannama ba zai fita ba ba zai fita ba har abadan abada sai Allah ta'ala ya ce ulaiikal ladina atainahumul kitaba wal hukma wan nubuwa fa in yakfur biha ulai fa qad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتدي قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين وبنجدي تعالى ذلك هدى الله أولئك أولئك الذين آتيناهم الكتاب ودنا سوني وند مكباس للتافي ودنا النباوان مكباس للتافي tafai kenan at-taura injila zabura sufi ibrahim da sauran littafai wal hukuma da kuma hikima shine hukunci din Allah ya ba su hikima shine ilimi wan nubuwata da kuma annabta dukkanin su annabawa ne fa in yakfur biha haula'i idan wayennan kafiran makka sun kafircewa annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faqad wakkalna biha qauman mun wakilta wasu mutane da wannan amnatan ma'ana sun mun ajiye wasu mutane ita da su zo su yi imani da ita laysu biha bikafirin ba ra su kafirce da wannan annabtan ba wannan sune almuhajiruna wal ansar lokacin da manzo sama ya zo yana ainihin kiran mutane zuwa ga tauhidi mutane makka bijirewa suka yi kafirai suka ce ba zai taba yiwa ba a ce wai ba za a bauta kowa sai Allah ba duk gumakan na a ce a jale su a ce su ba abun bauta bane sai abun bauta kwaje suka ce bai zai yiwa suka dinga cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to amma al-muhajirin sahabban Makka da na Madina su kan sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sun yi hijira tare da shi kuma sun rungumi addini suka taimake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tallata addini ya mai duniya ce sai Allah idan waɗannan Qurayshawa suka cewa manzo sai masu imani da annabtansa to fa akwai waɗanda aka ajiyewa wannan suna nan suna zuwa kuma da su yi imani da shi kuma sun yi imani da annabtan sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda haka sun bi shi kuma sun yada addinin sa Allah ta'ala ce ulaiikal ladina hadallah waɗannan annabawan Allah tun daga kan annabi nuhu har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sune waɗanda Allah ta'ala ya shiryar saboda ka addinin ka in ba irin na annabawan Allah bane ba na manzonin Allah ba to ba kan shiriya kake ba fa bi hudahu muqtadi kai koyi da shiriyan su ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai koyi da annabi ibrahim annabi nuhu da sauran annabawan Allah to idan an ce manzo sama yayi koyi da su ballatana mu kenan dama addinin mu addinin annabi ibrahim ne millata abikum ibrahim huwa sammakum almuslimina min qabl saboda haka addinin annabi ibrahim muke bi Allah ta'ala yace kai koyi da waɗannan annabawan sannan kul ka gaya wa al'umman ka la as'alukum alaihi ajra ni ko bana neman ku biya ni lada wajen karantar da ku alqur'ani wajen wa'azin da nake muku da isar da sakon da nake muku daga wajen Allah ta'ala ba ina neman ku bani lada bane in huwa illa zikra lil alamin ba alqur'ani nan gargadi ne ga mutanen duniya gaba daya saboda haka ina neman kudi bane da abin da nake yi na wa'azi ba bani ta'ala yace
واتو الله تعالى يا باوا ان باوا شريا ده حكمه ده كما انبتا كما للي don mutane na makka su imani da manzon Allah sama ba almuhajirun wal ansar sun yi wanda suka kare ko manzon Allah sama daga makka aka dawo madina sun ba su zauna ba sannan da ansara suka karbi wannan ba kwancin sa ke sa manzon Allah sama yake daraja sahabbai yake masu yake shedi ka ataba don ataba shi saboda suka rumi addinin tun farko farko da dumin sa الله سبحانه وتعالى يسبقون الأولون يتي السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه سابن الله سابن من الله سلام نبره دكتين مهاجرون وانده سكا هجرا دكا مكو مدينة دان سارا دوتن دا سكا بيسو دا كيوتا تاوا الله تعالى يتي يا يرداد سوكما سوما سوني لدى الله الله يقم سوكما يا تانا داموسو aljanna wanda ƙoramu take gudana a karkashin su wannan shine babban rabo to Allah ya riga ya yadda da su kai ka ce baka yadda da su ba manzo sun ya ce hubbul ansari min al-imani wa bughdhuhum min an-nifaq son sabai na yana daga cikin imani kin su kuma yana daga cikin munafurci Allah Allah fi ashabi la tattakizuhum gharadan ba'di faman ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadhahum fa bi bughdhi abghadhahum wa man adhahum faqad adhani ومن آذاني فقد آذى الله ومن آذى الله يوشك أن يأخذه كوجي tsoron Allah dangane da sahabbai na kuji tsoron Allah dangane da sahabbai na duk wanda ya so su so daina sunan wanda ya kisu kuma ya kisu saboda kina da yake wanda ya cutar da cutar da ni wanda ya cutar da ni ya cutar da Allah wanda ya cutar da Allah Allah zai kama shi so da haka ba a taba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bangita ya yabe su manzo Allah sama ya yabe su ma ya ya jinjina musu sun ce mutum Allah sama lokacin da kowa ya bi tema da su ba furcewa Qur'ani ba Allah ta'ala ya ce innan sune wanda suke kan shiriya ayi koyi da su sune annabawan Allah ubangiji ta'ala ya ce kul la as'alukum alayhi ajran bana roƙon ko wani lada akan isar muku da nake na alqur'ani Allah sama bai ce duk ayan da yake karantar da mutane a bashi kaza ba ko in ya musu wa'azi su tara masa sadaka ba shi ba a cikin sadaka ba haramun ne a gare shi cikin sadaka ba a cikin zakka ba a cikin sadaka ma a ce ko bara yake yi da yadda ya karɓi irin wannan dukiya ta kazanta ba a cikin suratu hudu Allah ta'ala ya faɗa hikaya daga annabi hudu ya qaumi la as'alukum alayhi ajra in ajriya illa allazi afala taqilun ya ku mutane na ku lura fa wa'azin da nake muku nan ba cewa nake ku min karo karo ba ba sadaka nake nema a wajen ku ba ni ina neman lada na a wajen Allah ne da ya halice ni ba za ku hankalta ku gane ba inda kuɗi nake nema sai ku tume ni cewa ina neman kuɗi yanzu da manzo Allah sama zai ce kullun aka ba masa 500 to kaga sai ya ce wannan yazo ne tara dukiya kawai amma ba neman ko wajen kowa yake neman lada to haka ne wa'azi ma ya kamata ya zama abin da zai yi yayi tsakani da Allah masu da'awa ba za su yi saboda a biya su ba su yi tsakani da Allah duk mai karban wa'azin ya san ba wani abu kake nema wurin sa ba shikenan zai maka kwanto an zaka zo ka tara mutane kai wa'azi wa'azi ka ce to a taimaka fi sabilillah wa'azin turmi suke yi masu wa'azin kasuwa kai wa'azi fi sabilillah wani ya miko kace Allah ya saka da alheri sai ka ci gaba da wa'azi wannan can wani Allah ya saka mai sadaka Allah ya saka masa da alheri Allah ya bada aljanna sai ka ci gaba da wa'azi ka wannan ne mutum to ana ba su suna da'awa ba su da abin da za su ci yau ko gobe amma kuma suna yin wa'azin tsakani da Allah to kuma yin haka shine zai sa wa'azin kai samu karbuwa a bayanci cewa baka neman komai wajen kowa zama kana da sana'a wanda zaka iya yi kanka kai dai bukatar ka mutane su karbi wa'azin su samu biya su je su yi aiki da shi amma ba ruwanka ne ya baka kaza wani bai baka ba wani yayi kaza wannan duk bata shafe ka ba saboda akwai hanyar da kake bi ka kudin na dan cefeninka to kana lafiya amma da mabiyanka din ubangiji ta lafiya wa qadarullah haqqa qadri wa qadarullah haqqa
حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تعلوه قريسا تبدونها وتخفون كثيرا علمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون بنجدي تعالى ما قدر الله حق قدري kafurai ba su daraja Allah haƙiƙanin yanda ya kamata su daraja shi ba yahudawa ba su san darajan Allah subhanahu wa ta'ala ba iz qalu yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay'in Allah bai saukar da komai akan wani mutum ba wai Allah baya saukar da wahayinsa akan mutum kenan sai mala'ika kenan sai da kawo su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba ubangiji ta sai su kulka ya rasulullah من أنزل الكتاب الذي به موسى وانين يسوقد دليل تافين دا النبي موسى زو دا شي التوراة با كون يدى النبي موسى هنا دا التوراة با تو كون يدى الله ني يسوقد دا التوراة كما كتي الله بذي سوقو دا منزون الله صلى الله عليه وسلم على القرآن با تو كوكي امانا واي سوقر والنبي موسى التوراة نورا واند تزما حسكي مي حسكا كامتون هنين شريا وهدا كما شريا ني للناس غمتاني تجعلونه قراتيسا har ma kuna sanya at-tauran a cikin takardu wato kuna kofanta kuna rubutawa takardu kanana kanana haka tubdunaha kuna bayyanar da at-tauran wani lokacin in dace da son in hukuncin ya dace da yanda kuke so wato kufuna kathira kuna boye dewa daga cikin hukuncin at-taura saboda bai dace da son zuciyanku ba abun da yake daidai sai ku kofe shi ku ce wannan gashi shi zuwa a taura wanda ya dace da son zuciyanku wanda bai yi daidai da son zuciyanku ba ko sai ku boye ba za ku bayyana ba haka yahudawa malaman yahudu a habar suka dinga wannan ciwaciwa saboda haka duk abun da bai musu ba to bara su ga ya mabiyan su ba za su karanta da shi ba wannan za shi mutane sun zuciyansu sai su tsallake wannan gafurci kenan duk mai wajen da yake chonke akwai ayoyin da ba za ka iya fassara ba saboda da su rusa aqida ka kai munafiki ne kenan ba ba ne kake biyo saboda haka in ka tarwa karantar gaba abun da alqur'ani ya zo ka karantar da shi abun da hadisin manzo su maya suka zo ya zo kan ba ka kauce mun ka tafi can za ka ga yan bid'a abun da za su gaya maka abun da ya dace da bid'an su ne kawai amma ba za su karanta maka tartartar ko ina ba saboda akwai inda zai karo da abun da suke a kansa to wannan sharrin yahudu kenan su haka suke suna boyewa shi yasa da aka zo wajen rajamu suka tabbatar a at-taura in mutun yayi zina bayan yayi aure za a jefe shi ne sai suka ce aje wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci ko da a samu sauki kar aka kashe musu dan uwa da suka zo wajen manzo Allah sai musu at-taura ba ku da hukuncin rajamu ne jefe mutum in yayi taba aure sai zuwa da abu aka ce to a taron a karanta da aka zo ana karantawa da aka zo daidai inda za a yi bayanin in mutum yana da waje sai ya hude sai ya sa hannu sai ya rufe wajen sai ya karanta gaba da baya ya fara tartartar da aka zo daidai wajen sai ya rufe sai ya karanta can gaba ya tsallake to Abdullahi ibn Salam yayi addinin yahudu ya musulunta sai ya ce dage hannunka daga inda ka rufe nan yana dage hannun kawai sai aka ga ayan rajamu din ayan jefe mutum idan yayi zina in ya taba yin aure to kaga haka suke yi sai su boye abin da ba sa so su bayyana danda wato ainihin ran su yake to Allah ta'ala yace wannan littafin da kuke cuwacuwan sa ko kuke cuwacuwa a kansa ku boye abin da kuke ko abin da bai dace da son zuciyanku ba ku bayyana da abin da ya dace da son ranku waye saukar da shi in ba Allah ba subhanahu wataala kuma ku ce Allah bai zai saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ba wa ullimtum ma lan ta'lamu an sanar da ku a cikin qur'ani abinda ba ku sani ba antum ku wala aba'ukum ko iyayenku alqur'ani ya sauka ya ga muku labarin mutanen baya tun farkon duniya
kafin ma halicci mutane akwai labarin a Qur'ani sanya ba ku labarin abin da zai faru nan gaba wanda ba ku da wannan ilimin iyayen kuma ba su da wannan ilimi amma ba da sa ba qul Allah kace Allah ne ya saukar da Taura wa Annabi Musa alayhi salatu wassalam kuma shine ya saukar da Al-Qur'ani sannan kale su yalla su dinga wasa fi khawdihin a cikin tsawon su wato a cikin batan su da demuwan su in mu ce fi karban in mu ce fi karban shari'a to je ta batan sa amma shari'a kan tana nan kuma za a ci gaba da wato isa da ainihin nan sakon wato yahudawa da su ba su yadda cewa Allah ta'ala ya aika manzon Allah sa sama ba kuma tsabar hasada ne hasada min indi anfusi wai me yasa manzon bai zama a cikin su ba da azabo ne man cikin yahudu kamar irin su kabul ashara a ce shine manzon Allah ai da za su imani amma ya zai wani labari daban akwai a ciki to ka so ba mutanka me yasa ba za nemi wani babban mutum a makka ko a taif a ce shine manzon sai a samu mata a ce shine manzon su ma saboda wannan ne suka ki su imani bangiji ta'ala cikin sura yuni zai ce akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an anzirin nas yanzu mutane za su kama mamaki ne saboda mun yi wa wato wani mutum daga cikin su wahayi cewa yi wa mutane gargadi ce za su dinga mamaki to me abun mamaki a ciki inda za a aiko aljani zaka zartar da shi ne idan mala'ika ne zaka iya mu'amala da shi ne to da haka mutum dan uwanka shine wanda zaka ji dadi mu'amala da shi ku yi dariya kuma ka wa'azi gargadi ya ilman da kai zaka iya zuwa kusa da shi tambaye shi wasu matsaloli na addini baka cikin tashin hankali amma an ce mala'ika ne a tsorace kake kila tambayan ta kasa fita ko amma maka bayanin ka tsorita ka kasa fahimta to yanzu don Allah ya aika mutum daga cikin mutane ya masa wahayi ya bashi annabta wannan sai zama abun mamaki don an aika shi ya gargadi mutane kaga wannan kangarewa ne kawai daga wajen wato su yahudu makiya Allah amma sun sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne sun karanta a cikin at-taura ubangiji subhanahu wa ta'ala al-qur'ani ya gaya musu labarai na wa ulimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum da ku da iyayenku ba ku da wannan labarin dole ayin qur'ani nan kirkiran sa manzo sama yayi sai a rika da buci a baya wato nan gaba zai faru ka gano ne daga Allah ne kafin zuwa annabi Musa an yi rayuwa Qur'ani ya bada labarin wannan rayuwar sannan bayan an mutu akwai rayuwa Qur'ani ya bada wannan labarin wannan yana nuna Al-Qur'ani gaskiya ne daga wajen Ubangiji ne subhanahu wataala saboda ya bada labarin abin da yazo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da wato ainihin zai biyo baya Allah ta'ala ya ce ka dale su su je su ita wa sa a cikin jahilcin su da batan su wato duk wanda bai ke Allah ba bai rike addinin Allah da kyau ba to wannan sunan sa mai wasa a cikin addini sannan mai kai shi wasa a addini shine jahilci da kuma wato ainihin bata in ya zama bacecce zai iya rike addini zai iya rike addini kuma ko ana yana da'awa yana da ilimi in bai aiki da ilimin sa ba sunan sa jahili dan duk ilimin da ba aiki da shi to da shi da jahilci duk ɗaya ne saboda haka su ji tsoron Allah su dawo izuwa ga Allah subhanahu wataala su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ta'ala ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladhi bayna yadayhi wa yunzirul qura man hawlaha والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون بنجي تعالى وهذا كتاب وان القرآن للتافين أنزلناه دمك سوق الدشي مبارك من البركة مصدق الذي بين يديه ينا قسكا لتتفن سوق ذوكا فينسا التوراة إنجيلا زبورا Qur'ani bai ƙaryata su ba su din ma gaskiya ne daga Allah ne walitunzira ummal qura wa man haulaha mun aiko ka da alqur'ani domin ka mutanen wato uwar alqariya wa'azi wa man haulaha da wanda suke gefinta uwar alqariya ita ce makka kenan ita ce ummul qura
duk sauran alkariyu ƴaƴan ta to da kai tace babban alkariya kenan shi yasa aka ambace ta ummul qura da aka ce wali tunzira ummul qura ai ahla ummul qura kai wa mutanen alkariya wa uwar alkariyu wa'azi wato sune mutanen makka wa man haulaha da wanda suke gefe gefe makka shine duk mutanen duniya gaba daya duk wani gari a gefe makka yake wallazina yu'minuna bil akhirati wanda suka yi imani da lahira يؤمنون به سنة إيماني دا القرآن وهم على صلاتهم يحافظون ونسو سنة كي آيه سلو دينسو يون دا إيماني دا القرآن دي كي آيه سلن سا بنجي تعالى چه ونن لتافي مي البركة نشين القرآن كمين دي فتاة سورة كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبر آياته وليتذكر أولو الألباب القرآن لتافي نمي البركة دمك سوكر مكا domin mutane su kula su fahimci ayoyin domin masu hankali su wazantu da shi saboda haka alqur'ani yana da albarka duk wanda ya rike shi to zai samu albarkan duniya da lahira albarkan duniya da lahira da ka same ta idan kai aiki da alqur'ani sannan tana nuna kuma cewa wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga dukkan mutane gaba daya tunda an ce litunzira ummul qura wa man haulaha wato donka yiwa mutanen alkariya alkariyar makka wa'azi da wanda suke gefe gefe to kenan da yahudu da nasara da duk wani mutum mai addini ko mara addini to alqur'ani ya shafe shi ana masa gargadi da alqur'ani ya bar addinin sai da zuwa ga alqur'ani shi alqur'ani yana gaskanta sauran littattafan amma ya shafe hukunci hukuncin wato ainihin sauran littattafan ya shafe su su abun su ga sa ake yake aiki shi yasa ana yace musaddiqal ladhi bayna yadayhi yana gaskanta wato ainihin littattafin da suke wato ainihin abun da yake wazana ila kitaba musaddiqal lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi Allah ya ce mun saukar maka da alqur'ani mai gaskanta littattafin da yazo kafin sa sannan mai hukunci akan wayannan littattafin ma'ana bai shafe hukunci hukuncin su saboda haka yanzu da zaka je kai aiki da taura to kai aikin banza inda baka rike qur'ani ba duk wani abu da yazo a injila kai aiki da shi ya saba alqur'ani kai aikin banza ba za ka tsira da wannan ba yasa taran manza da ya ga sayyidina Umar da wasu takadduna at-taura sai fushi ya kwace su ya fisge su yace wallahi law raja'a Musa ma wasi'ahu illa tibai da annabi Musa zai dawo ba abinda zai sai dai ya bi ni saboda haka ku bi alqur'ani alqur'ani ya ishe mu ba buƙatar at-taura ko injila amma dai mun yi imani da ita ce daga Allah ta'ala take to saboda haka sai aka ce ayi gare ga mutane a dukkan duniya kenan kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an ka ga ya musu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni manzon Allah ne izuwa mutane gaba daya hadda aljani ma shi sama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira mun aiko kai zuwa ga mutane ne gaba daya kana mai musu albishir da aljanna ga wanda ya bi mai gargadi da wuta ga wanda ya kauce sannan ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba mu aiko ka ba face ka zama rahama ga talikai gaba daya wato da mutane da aljanni gaba daya shi yasa hatta aljanni akwai wanda suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ko ba su amsa ba kamar yadda mutane ma haka ne to Allah ta'ala aiko shi shine annabin karshe daga shi babu wani annabi to da haka har duniya ta tashi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine addini inna dina indallahi al-islam hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwan da wato ainihin yake banta da su hadisin bukhari da muslim daga ciki abuwa yace uditu khamsan lam yudahunna adun qabli amma abuwa guda biyar ba ba kowa ba kafina daga ciki yace kullu nabiyyin yub'athu ila qaumihi khassatan wa bu'istu ila al-a'ilan nasi amata kowane annabi ana aiko shi zuwa ga mutanensa kawai ni kuma sai aka aiko ni zuwa ga al'umma gaba daya zuwa ga kowa da kowa shi yasa ya ce wallahi la yasma'u bi ahad min hadhihi al'umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lan yu'min billazi ursiltu bihi illa dakhala an-nar ba wanda zai ji labari na a cikin wannan al'umman ko ba yahude ko ba nasare sannan ya mutu bai imani da ni ba face ya shiga wutar jahannama so da shi manzo ne na dukkan mutane gaba daya idan ka ƙaryata manzala sallallahu alaihi wasallam to ka ƙaryata dukkan annabawa
wanda yace yana addinin yahudanci ya imani da annabi Musa bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba to ya ƙaryata annabi Musa ma wanda yace yana addinin annabi Isa ya imani da shi bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba to ya ƙaryata annabi ma saboda haka duk annabi annabi ɗaya in ka ƙaryata to ka ƙaryata sauran annabawa shi yasa Allah ta ce kazzabat qaumu nuhin al mursalin mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata manzoni a lokacin kuwa babu wani manzo sai annabi Nuhu wato tun da suka ƙaryata tashi sun ƙaryata har annabawan da ba su zo ba ma ƙaryata ɗaya ka ƙaryata su shi yasa bai kuɗa za yake da addini ba wani riba da zai ci don ya rike zalla sare ai yake yi ba wani abin da Allah ya karba nakin sa tunda ya ƙaryata manzon Allah sama kinan ya ƙaryata annabi Isa da sauran annabawa gaba daya so da haka dole sai an yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sannan da a samu tsira Allah ta'ala ya ce masu imani da manzon Allah sama masu imani da alqur'ani su ne wanda suka yi imani da ranar lahira ai duk wanda ya imani da ranar lahira cewa za a tashi a masa hisabi to zai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace kuma sannan wa hum ala salatihim yuhafizun sune suke kiyaye sallolin su suna sallah akan lokaci suna yi da ruku'u cikakke da sujjada cikakkiya da nitsuwa a cikin sallan su masu kiyaye ta da rukunin ta da wajibabbun ta idan mutun yayi sallah bai kiyaye ta ba yayi ta yanda ya ga dama manzon Allah sama yace za a dunkula sallan a maida ita kaman tsumma sai a watsa masa akan fiskan sa sallan ta ce dayyaka Allah kama dayyatani Allah ya walakanta ka kamar yadda ka walakanta ni to Allah ba karban irin wannan sallah da mutum zai yi ta kub yanda ya ga dama dole sai akwai nitsuwa a cikin ta sai Allah ta halaye ni wa man azlamu mimman iftara ala Allah aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون بنجي سبحانه وتعالى يتي ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا ويفي زالونتي سما دون دي كري كري كريا يدنغن تاو الله يتي الله ينا دا أبو كين تاريا يتي الله ينا دا ماتا يتي الله ينا دا دا الدنيا بوان دي في وندن كريا وانا استفهاميني إنكاري مانا لا أحد أظلم babu wani wanda ya fi shi zalunci domin ya danganta wa Allah ƙarya ba wanda ya fi shi ƙarya wa Ubangiji subhanahu wataala aw qala uhiya ilayya ko kuma yace an mini wahayi wa lam yuha ilayhi shay'un alhalin ba masa wahayin komai ba kamar musailamatul kazzab wanda yace da manzon sama ya rasu sai yace shi ma annabi ne shi ma an masa wahayi to duk duniya akwai wanda ya kai wanda yace shi annabi ne an masa wahayi alhalin ba masa wahayi ba ba wanda ya kai shi ƙarya wannan shine babban makaryaci kenan to Allah ta'ala yace akwai wanda ya fi shi ƙarya wa man qala sa unzilu mithla ma anzala Allah da wanda yace ni ma zan iya saukar da abinda Allah ya saukar wai manzo sun yace an saukar masa da alqur'ani sai wani shi kuma yake izgilanci suna yi masa izgilanci to a to mu ma za mu iya saukar da wannan kan ai to ba makaryaci irin sai saukar din mana gani walau tara idh zalimuna da zaka ga azzalumai sune kafurai fi ghamaratil maut a cikin magagin mutuwa wal malaikatu basidu aidihim malaiku sun shumfuda hannayensu suna dukan su akhriju anfusakum suna cewa ku fitar da wato ainihin rayukanku ku fitar da rayukanku da kanku tab da zaka ga wannan zaka ga al'amari mai girma mai muni mai tsanani al yawma tujzauna azabal huni ana ce musu yau ne za a saka muku da azaba na walaka anti bima kuntum taquluna ala allahi ghayra alhaq da abunda kuka kasance kuna gaya wa Allah ba na gaskiya ba wato ƙaryan da kuke wa Allah subhanahu wa ta'ala wa kuntum an ayati tastakbirun kuma kun kasance kuna girman kai gabarin ayoyin ubangiji ta'ala ba ku imani da su ubangiji ta'ala ya
yace babu wanda yafi zalunci kamar wanda ya danganta wa Allah da ko mata ko abokin tarayya ko kuma yayin da awan cewa shi annabi ne shi yasa musaida matul kazzab ake ce masa al-kazzab al-kazzab din ai laqabin sa ne al-kazzab mai yawan ƙarya kuma wannan laqabin ya bi shi har duniya ta tashi ana gaya masa saboda babu babban makaryaci kamar wanda yace shi annabi ne kuma ba annabi bane to tunda aka sa masa musailamatul kazzab musailama mai yawan ƙarya to ba yanda za ai ka ambaci sunan sa baka ce al-kazzab din ba in ka ce musailama kai kai shiru to kamar ma ba shi bane sai ka ce musailamatul kazzab musailama mai yawan ƙarya to sai Allah ya lulluba masa burgon ƙarya wato tai abun yana bin sa har duniya ta tashi to duk wanda yace shi annabi ne babu makaryaci da yafi shi sannan da wanda yace zan saukar da irin abin da Allah ya saukar kafire ne suke izgilanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce wannan in ka ce daga Allah ne to mu ma za mu iya kawo ai kamar yanda yazo a suratul anfal wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qasna ina launa sha'u la qulna misla hadha so ce in an karanta musu ayan Qur'ani sai su ce mun ji in wada mun ga dama zamu yi irin wannan zamu iya fada to su kawo mana Allah ta'ala kalubalance su yace kullu in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al qur'ani la yatuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira da mutane da aljani da su hadu gaba daya akan su zo da irin wannan al qur'ani ba za su iya ba ko da shashi suna taimakon shashi mutum fa da aljan duk mutane duniya su hadu ajiya nemo masu ilimi professors su zo su hadu da kuma ainihin mutanen abun nan aljani masu ilimin aljani a zo a ce za a kawo irin alqur'ani ba za a yi ba to kaga duk wanda yace zan saukar da irin alqur'ani to ai ƙaryansa ta bayyana tunda bai saukar ba kuma Allah yana kalubalantan sai kawo mana irin alqur'ani idan ya kasa kawowa ya zama makaryaci kenan babu makaryaci a duniya irin sa ubangiji subhanahu wataala yace da za ka ga lokacin da ake fiddaran wato ainihin kafirai makiya Allah da kaga abun mamaki domin a lokacin mala'iku da su dinga dukan su ne suna fitar da ransu sai dai kai ba za ka gani bane wato da za ka gani ma kila dimaucewa za ka yi wannan kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cikin suratul anfal yace walau tara iz yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum ina ma da za ka ga waɗanda mala'iku suke ɗaukar ransu kafirai idan mala'iku suna ɗaukar ransu suna dukan fiskokinsu da bayansu da za ka ga wannan da ka ga al'amari na ban tsoro na tashin hankali kuma ba dukan kawai ba za su dinga ce musu yau za a muku a sakayya da azaba na walakanci azaba mai raɗaɗi akwai mari akwai sarƙa da za a daddaure ku da shi za a jefa ku a cikin tafashasshen ruwa na zafi za a yi muku kaza za a yi ana dukan su ana gaya musu baƙaƙen maganganu ana gaya musu narko na azaba da Allah ta'ala ya tanada musu haka za a dinga yi sai ran ya watse a jikin su gaba daya bai zai iya fita ba ai ta duka har ran ya dore guda sannan ya fito kamar yadda yazo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to da zaka ga wannan kam da kaga abun al'ajabi da kaga abun tashin hankali to wannan duka dai yana gaya mana wanda bai yi imani da Allah subhanahu wataala ba tun daga lokacin da za a dauki ransa yake ganin bala'i ake dukan sa ana gaya masa azaban da Allah ta'ala ya tanada masa kuma azararin da karfi yana cikin tashin hankali kai ba lalle kaga wannan ba domin shi ya san me yake ji to mu ji tsoron Allah mu gyara imanin mu shirin mu'mini yana fita ne sululu kamar yanda ruwa yake fita daga salka haka ake zare shi a cikin hankali a hankali da karramawa da darajawa amma ran kafiri ba ya fita da dadi sai Allah ta'ala ya ce walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum وَمَا نَرَى مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمُ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ أَنَّهُمْ فِيكُمْ شُرَكَاءَ لَقَدْ تَقَطَّعَ بَيْنَكُمْ وَضَلَّ عَنْكُمْ مَا كُنْتُمْ تَزْعُمُونَ بنجي تعالى تي وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا تَبَّسْ كُنْ زُومَنَا أَرَانَ اللَّهِ رَكِنَا
tabbas kun zo mana furada kuna makadaita ba wanda zai je lahira da dukiya ko da yaya kun zo mana kuna makadaita kama khalaqnakum awwala marratin kamar yadda muka halice ku a farkon al'amari wato za ku zo hufatan uratan gurla ba kaciya kuma tsirara da ku zo kuma babu takalmi ba tufafi ba takalmi yanda aka haifi mutum haka zai tashi ranar alkiyama وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم كن بر ابون da muka ba ku na dukiyoyi wara azhurikum a can bayan ku a duniya duk abun da ka tara a duniya kuma ba za ka je da shi lahira ba ka bar shi anan haka za ka tafi ka bar shi wama nara ma'akum shufa'akum kuma ba mu ga masu ceton kun nan da kuke ri alladhina za'amtum wanda kuke riyawa annakum annahum fiikum shuraka cewa wai su masu tarayya ne abokanin tarayyan Allah ne za su cece ku wato ba mu ga guma kanku tare da ku ba ko abubuwan da kuke bauta ba Allah ba ba mu gansu a nan ba ina suke ne wanda kuke cewa za su cece ku ka kalmar ceton nan za ka ga kullun kristoci suna maimaitawa a coci ce yeso mai ceto yeso mai ceto za ka ga yan bidiyan musu ma sun dogara da ceto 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 wasu shehu ne ko waliyai za su cece wallahi duk wannan bidi'a ce ai shi ceto a wajen Allah ta'ala ake nema kuma ceto ba za ka same shi ba sai kai imani sai imaninka ya zama na gaskiya sai kana da tauhidi kafin Allah ta'ala ya bada izinin a cece ka dan ka ji mutum yana yawan fadan ceto ce wai shi ya dogara da ceton ne ba ruwansa da gyara imaninsa shirka ba wani abu ne a wajensa ba ba ruwansa da gyara ayyukansa shi dai ya dogara da ceto to kaga wannan rudi ne kawai lalle akwai ceto amma sai ka sai Allah ya yarda da kai sannan zai bada izini a cece ka idan kana yin abin da Allah ta'ala zai fushi da kai taya zai yace a cece ka saboda haka wannan wahin shedan ne bangiji ta'ala ce laqad taqatta'a bainakum ina guma kan naku ko allolin ku da kuke bautawa tare da Allah masu ceton ku laqad taqatta'a bainakum haqiqa alaka ta yanke a tsakanin ku da su babu bara a gan su ba kwata kwata za su tafi wutar jahannama su ma wa dhalla ankum ma kuntum tas'umun abinda kuka kasance kuna riya wannan ya bace muku ba za ku ganshi ba to wannan shine halin dan adam kenan da ka zo kai kade ranan alkiyama kuma za ka zo babu wando babu riga za ka zo ba takalmi za ka zo babu kashiya innakum tashusharuna yawmal qiyamati hufatan uratan gurla Allah ta'ala ce za a tashe ku ranan alkiyama kuna manzala sama ce za a tashe ku ranan alkiyama kuna marasa takalmi tsirara kuma babu kashiya haka za a tashi kowa da kowa to idan ka zo din kuma Allah ta'ala ya ce za ka bar duk abin da ya baka na arziki shikenan ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya qulu ibnu adam wa mali mali wa hal min malihi illa ma akala fa afna aw labisa fa abla aw tasaddaqa fa abqa wa ma siwa zalika fa zahibun wa tarikuhu lin nas hadisi imam muslim dan adam a duniya zai ta damuwa dukiyata dukiyata ya tara nan ya sayi wannan ya sayi wannan Allah ta'ala ya ce manzo sun ya ce to dukiyan ka in banda abin da kace ya kare kana da wani abu ne wanda kace yanzu ya kare shine naka da kuma tufafin da ka sa ya tsufa shine wanda ka mora da kuma sadakan da kai wanda za a ladan sa zai rige ranar alkiyama wanda ladan sa dai wanzu har zuwa ranar alkiyama yace duk abin da ba wannan ba zaka tafi ne ka barwa mutane shi zaka tsallaka saboda zaka zo furada وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم ذاك بر ابن da muka ba ku bayan bayan ku to sai ka gama wannan kuma sai a ce to sai a binciki ayyukan ka kuma gashi duk abin da ya shagaltar da kai din a duniya ka kyale shi a duniya baka je da shi lahira ba sai a ce to ina wayen da ka bauta wa din ina wanda suka ruda ka a duniya suka ce za su baka aljanna ina suke alaka ta yanke ko ganin su bai zai yi ba su ma ta kansu suke shikenan ka shiga uku kawai to bangiji ta'ala ya ce sun bace musu to amma idan ka rike Allah Allah zai bace maka ne Allah yana tare da kai saboda haka ka rike Allah ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala sai ya taimake ka ya tsamo da kai daga dukkan wata halaka kuma ya kare ka daga dukkan wata azaba Allah ta'ala ya kara mana imani da tsoron Allah wa sallallahu wasallam baraka ala nabi